Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala wannan shine video na uku kenan wanda insha Allah ta'ala muke son mai bayani akan sa shi ma muke son mu nuna kaifiyarsa. Yanzu dai kowa ya ga wannan takarda ce. Idan an lura da kyau za a ga wannan takarda ce. Fara kuma wadda ba ta da rubutu. To ita ake samu bayan ainihin fata na dai wannan za mu dan goga mata kaɗan. To masha Allah, bayan mun goga mata idan an lura ga alamu ya bayyana da yake wani lokaci kyamara sai ta bada haske a yadda ake so taran kuma ta ki badawa. To yanzu misali takardar nan muna son mu mai da ita kuɗi, mu yi tasrifinta a cikin wannan kowa yana gani, kowa da ya lura, kowa da ya lura da kyau. To bismillah, kuma ku lura da kyau a cikin wannan babu komi a ciki in ba takardar nan ba. Masha Allah, kun gani? Kun ga yadda takardar ta koma kenan? Kun ga mun yi tasrifin ta koma jikka biyu sefa ko? To wallahi waɗannan hanyoyin duka hanyoyi ne ingantattu. To shi yasa muke son insha Allah mu ga mun amfanar da ƴan uwa da suke bukatun irin waɗannan, musamman almajirai ƴan uwanmu. To wannan kun gani gaba gare ku akai, komi zahiri akai. To wannan shine video na uku, na fatan an fahimta. Wassalamu alaikum.